babban gari ko ba dalili a shige shi, girman gari in ba wani ka to kaga kauli. Sannu. Yawa sannu. Da wuri da zauna. Na gode ba sai na zauna ba. Gane malamar ba. Bai zama lallai sai kin gane ni ba, na zo biko ne. Biko kamar ya. Na zo bikon honorable ne. Honorable. Me ya tsakanin ki da shi? Kin san da yake ni budurwar honorable ce? Na dan ji shiru kwana biyu, shi yasa na zo biko. Ta ya zan sani don ubanki? Dakata Hajiya, me na zagi? Ba ni na ka zo man ba. Saurara ki ji ki fita ki bar gidan nan tun kafin na miki dukan da zaki koma kaman zoman da kika ambata. Kin gane ko? Ki fita daga gidan nan. Kin ga dakata. Bukatar maji Haji sallah ko yanzu kin san da zama da. Da ki tsaya ki ga yanda zan ya galgala naman ki a gidan nan. Shi kuma zai shigo ya same ni munafikin Allah ta'ala. Me zan gani haka? Me ya kage gidana ba tare da na sani ba? Amsan tambayar ba ta guri na. Kamar yaya amsar tambaya ta tana cikin gidana? Bayan kuma ke na gani kin fito daga cikin gidana. Tana gurin matarka, tana gidanka, ka je gidanka tana gun matarka. Bahija, kada fa ne miki alheri ke kuma ki saka min da sharri. Ko kadan abun ba haka yake ba da alkhairi na zo gidanka. Wace magana kika ce min zaki faɗa min amma in bari sai mun fito waje. Wallahi tunani nayi. Mun gaji da yawon nan ba wani abu muke samu ba gwanda mu je kawai mu tattara kaya mu yi wani gurin daban ba mu je mu baggarin ma kawai. Mu je mu kama gidan mu kawai mu yi rayuwar mu. Ƙwarai kin zo da magana. A zaki dai duba. Tunda yayi dama ba abin da yake iya siya mana. Kawai mu sata. To mu je mu ga abin da Allah zai yi. Yau Allah ya tona asirinka. Kamar yaya Allah ya tona asirina kuma? Me ya faru? Zaka ce min baka san komai ba kenan? Ki min bayani me yake faruwa? Yanzu nan daduranka ta fita daga gidan nan. Ni dai tabbas yanzu zan shigo naga wata ta fita waje. Kuma ni ban santa ba, kuma ban da wata alaka da ita. Ba zan taba yadda da maganan ka ba, zan taba yadda cewa baka santa ba, kuna da alaka. Ga yanayin kanan ma ya canja na cewa baka da gaskiya. Ni kada ki yanke min hukunci a cikin fushi. Kin san fa da ni da ke tamu ba ta ɓaci. Zaɓi na ƙwarai ya fi kyau ko da naka. Alkhairi don ƙokai zai bi komai ka shuka. Babban gari dole ko ina ai ta harka. In rayuwa ta yi kyau a zo ai ta barka.
haske duhu sai mai gani ne za ya Hello gane. Fatima, kamar yadda na gaya miki abin nan da na ce miki zan aiwatar, na je gidan shi yanzu ma daga gidan shi nake, na je na aiwatar da abin nan. Na fito kenan muka ci karo da shi yake tambaya na me ya kai ni gidan shi. Na ce mishi ya je gida, idan ya je gida zai ji me ya kai ni. Ni zai yi wa haka? Ni kaɗai na san abin da na yi masa, amma idan na zo za ki ji labari. Ha! Mai kuskure in har yayi shi za ya tuba, gyaran gari ba a yi shi in ba dalili. Ya kai ka tsai da ni. Wallahi ranki daɗe sanki nake. So na kuma. Sosai ma kuwa soyayya ki ta saka zuciyata sasari. Kai baka sani ofisa bace? To, soyayya bata gabana. Ni kuɗi kawai nake so. Kuɗi? To ai mu ne kuɗi a garin nan, mu ne mulki, mu ne kuɗi. To, in gani a ƙasa. Gashi. Da gaske kake a shi. Gai samun nan baki. Dan Allah ka kira ni. A'a ba karki da mu ba ganki nace ina so. Tsuntsu biyu za mu jefa da dutse ɗaya. Kai! Gurasa kike mai faɗin baya. Wayyo Allah, inda samu wannan. Ina jin ka. Amma ka san ba haka muka da kai ba ko? Ni na fi so duk abin da zamu yi da kai ka dinga cika alƙawari. Ba daɗi ne a ce a yi alƙawari da kai amma ka dinga saba. To shikenan ba matsala. Sai na ji ka. Honorable, ya kamata mu kokari mu je mu samu yan aikin nan ko? Gaskiya ne. Saboda gaskiya duk abin da za ina so mu dinga yin shi ne akan lokaci. Saboda kada mu saba mana. Ina ganin mu tashi mu tafi kawai. Honorable, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai inda akwai gaba ta sha ruwa, nan ta ba take tsoma bakinta. Na ji an ce ka fara takarar gangan ko? Takarar ta wace takarar gangan? To ta mece ce idan ba ta gangan ba? Wallahi honorable ka ban mamaki. Wani irin mamaki? Ai ba wani mamaki da zamu yi. Domin mu muke da kuɗi, mu muke da mulki, kuma mu muke da talakawa. Honorable ka manta cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da yake so. Ranka ya daɗe, mu tafi mu yi abin da ya kamata. Mu ƙare wannan kai mu tafi. Da dai ma ya fi mana. Zaɓi na ƙwarai ya fi kyau ko da naka. Alkhairi don kokai zai bi komai ka shuka. Na ji daɗin haɗuwanmu da ke yau sosai tsakanin da Allah. Nes mako wani gurin za mu canja. Ai wallahi na ji daɗi. A ƙwarai da gaske. To ko ke fa ke ya kika ji lamarin? Wallahi a sosai ma ƙwarai. You are under arrest. Ranke daɗe me ya faru? Mu tafi charge office. Caji office mene kuma? Na ganka ɗazun nan ka ɗauko ta yarinya ka shiga da ita wani ɗaki, ina kallon ku duk abin da aka yi a gaban ido na aka yi shi. To ranke daɗe ba haka za a yi ba. Kin sani na sani. Abin da za a yi. Babu abin da na sani. Babu abin da na sani. Kawai mu tafi charge office. Ranke daɗe ga tirike sai ki sa kati. Ai kai in ban da kai. Ai tirike a ƙasan nan ta fi ƙarfin kati. Abin da za a yi kai kawai malam. Wallahi ka sha sha'aninka. Ba wanda zai takura ka kai abin da ka ga dama. Shikenan Allah ya tsare. Ƙasan nan. Ƙasan nan.
Ayuba? Ranka shi daɗi. Ka ga baya nan. Ko mun wayan nan. Mu za a yi wa shegantaka. Tare muka yi karatun boko tun tun ilimantar tare muka da kabigiwa ga ajin na ga kabigiwa. Halo? Kai, ina ka shiga ne? Dan ya shage, wato mu zo gidan naka ni za ka nuna wa boko, sai ka sa kwaɗo ka kulle gida ku gudu. Kana gidan kuma aka kulle ƙofa ta waje, ta ina zan fuskanci haka? To shi kenan ma ji magani, an binne tsohuwa da rai. Cewa yana zuwa Alhaji. Tsaba shegantaka ce, wai yana cikin gidan fa, ka ji ba Ayuba. Ai dama iya shege ne, na san yana ciki dama. Allah ya taimaki Hajj, Allah ya ƙara lafiya Hajj. Kai, dama irin shegantaka da ake faɗa haka ne ko? Wallahi ba mu san za ka zo yanzu ba. In kun san zan zo ya koyi abin da ko? Bismillah. Dama an ce kai ne kuke haɗuwa kuke ingida shi ko? Kai PA ko? Zo nan. Kai ne PA ɗin nashi ko? Wai in ba iskanci ba, kansila da PA. Kansila da PA. Shakiyan banza shakiyan wofi. Ayuba, ina zuwa ko kai babin na ciki da kai? A'a, Alhaji. Kuma ya saba kuɗa hankali ne. Allah taimake ka. Ka tafi cikin mota ka jira ni. Okay, an gama Alhaji. Ka juya mota ka na fito kuma kana da bas da ni kana faɗin min da gaba. Ok, me yasa ina ganin lokacin da ke so ki dinga yin gida? Kawai ina jin daɗin yin Salamu alaikum. San da zuwa Alhaji. Ina yin. Yawwa lafiya. San da zuwa Alhaji. Lafiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Na samu labarin irin tukin tsayen da kake wa mutanen da suka zaɓe ka 'yan mazaɓarka. To Alhaji me kuma aka ce na yi? A? Sai an faɗa an ce ka yi? Ga alama nan na gani, ai tun da na zo gidan nan na gan shi a garkame na tabbatar da cewa lallai maganar da ake faɗa ba wai ba ce. To Alhaji abin da yake faruwa. Saboda in bawa kaina kare shi sa nake kulle gidana. Sauran maganganun kuma maganar gaskiya ya rufe ne kawai irin na siyasa. Kai za ka kare kanka ba Ubangiji ne zai kare ka ba? Ko gidan gwamna da kake ganin ana masa wannan ba gwamnan ake karewa ba. Dukiyar da take ciki da kuma haƙƙin al'umma shi ake karewa. Ba wai shi ake karewa ba. To na ji ma mu ɗauka kai yarfan ne. Tun da aka zaɓe ka kawo yanzu, me ka musu wanda suka zaɓe kan na roman demokaradiyya? Akwai wannan ƙato kwatan nan ta gangare. Ai na sa an yashe ta gaba ki ɗanta. Kwato? Kwatar aka yashe shi ne aiki? To na ji banda kwatar me kai? Gaya min! Ai ƙato kwata ce. Ƙato ce. Banda kwatar me kai? Sati uku ba kai ana yasa. Kaga? Wallahi zan ci mutuncinka. Ba ka komai kuma ba ka wa wanda suka zaɓe ka komai. Sai dai ka ringa ɗiban kuɗi kana rabawa 'yan mata. Na ji labari sarai. Ai hakuri mana. Kana ji? Zauna abinki zauna. Kai ka zo gida ka same ni. Ka ji ko? Ka zo gida ka same ni. Wannan na bohol ne ko na famfo? Na famfo ne? To dama da yake akwai famfo a ganin a ce shikenan ka aiki ya sauka daga kanka.
ka zo gida ka saro. Kin in can ko ba matsala ko? To. Yanzu haka za ka rika zuba honorable ido ya dinga cin mutuncin ka a lokacin da ya dama? Kadda wannan abin ya dame ka, domin ko ba komai bane. To ai raini ne da wulakanci. Ba a yin takara shi ya fito aka zaɓe shi. Za mu zauna da shugaban jam'iyya domin mu ji ta bakinsa akan wannan lamarin. Don kujerar da yake kai ta tsibice, yin mulkin da ya sha ta sake shi. Ni na yi masa uzuri, giyan mulki ya sha, ya yi tatil, ita ce ta sa yake balangarin akan titi. Haka ne, kai shaida ne, wannan takara ba mu fito a mutu ko a rai ba. Gaskiya ne honorable, Allah ba mu sa'a. Amin sun mu amin. Haka ne honorable, ni ma ne wannan tunanin. Fi, tun da yanzu babu umar lida, yaya za a samu wacce za ta mai gurbinta? Ba na so a samu mai zafin rai irin na umar lida. Ka san ba a baya ta so shirya min kitin murmura, Allah ne ya taimake ni ta mutu. Ai ba kai kadai ba, saboda yar bala'i ce umar lida, ni ma ta so ta jefa na a musiba. Ka dai yi kokari ka samu mana wata. Haba, an gama honorable, sai dai ba cinya ba kafar baya. To me ya faru? Fasta na gani ta takarar Nura Uba Gama. To in banda abin ka fiye, ni menene alaka ta da takararsa? To ai kujerar ka yake nema ranka ya dade. Ta, lalle ya kokano kuliyar dodo. Kaga kuwa zama bai kama mu ba. Ruwa mai tsami ai sai akuya mai gemu. Ni na san abin da zan yi akai. Tabbas bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane. Kwarai ma kuwa, a yi magani idan tusa za ta hura wuta. Kuma ka san ɗazu da Alhaji zo gidan nan. Ka san faɗa fa mun akan ba abin da nake wa al'ummar nan da suka zabe ni. Ka san tunda na kujerar nan fa kawai iya wannan babbar kwatar kawai na sa aka yi shi. Ba abin da nayi. Honorable karka damu. Ai ka san talakawa ai kaman kaji suke. Lokacin da muke bukata abun muka watsa musu hatsi kawai in Allah ya so ya da ba mu da matsala da su. Ba abin da muke ba ka san in ba wa mata taimako ba. Mu kula wacce mu kula wannan. Ni yanzu kuma ka san menene damuwata? Saboda ya ce min na je gida na same shi. Amma dai gaskiya magana Alhaji da ya zo yace ka je ka same gaskiya abu duba ce. Dan gaskiya kai shine tashin hankali na. Kai. Allah ya taimaki shugaban jami'a. Magana ta gaskiya. Abinda honorable yake mu gaskiya ya ishe ni. Gaskiya yana gaya min wasu ƙananan maganganu wanda ban yarda da su ba. Ko mai dalili? Na tambaye shi amma bai gaya mun komai ba. Shi wannan maganganun da ya gaya ma ka da kisa matan hujja ko baka yarda da su ba? Ko hannu na bashi baya karba. Ko dan na fito takara ne shi yasa yake mu haka. Wallahi ban sani ba. Kai shi mai bai san mai dalilin abin da yake faruwa amma abin da nake so da kai haƙuri. Zan same mu zauna wani abu ya Allah zai wuce kai haƙuri zan same shi ma zan zauna da shi. Kuma mun gulle kuma mun so muke wasan mu haɗin kai a jam'iyya ba wai da buwar kai ba. Nagode shugaban jami'a. Allah ya saka alkhairi. Babban gari ko ba dalili a shige shi, girman gari in ba wani ka to kaga kauli. Zaɓi na ƙwarai ya fi kyau ko da naka, alkhairi don ƙokai zai bi komai ka shuka. Babban gari dole ko ina ai ta harka, in rayuwa ta yi kyau a zo ai ta barka. Haske duhu sai mai gani ne za ya gane, shi so gaman jini ka so a zo ka yi riba, dace a so sai a zuciya za a duba, ko da jituwa sai a sanni ne za a saba, a gwargwado mai tallashi ke da riba.
babban gari mai abin akalla a duba, mai kuskure in har yayi shi za ya tuba. Gyaran gari ba a yi shi in ba dalili.